Ya dalla zo abokina. Dalla dan shiga nan gidan ka ce ana kiran Salima kaji. Yawwa me suna abokin na? Abdulrazak. Oke to kaka da in na ƙara zuwa zan haɗa ma biyu kaji. Da na wanda na aike ka da wanda za ka ƙara zuwa ka kira mai. Salamu alaikum ya gida. Abuwa. Lafiya? Na shigo. Wallahi na zo. To shi ke. Sai kin fito ke. Sai kin zo. Malam wajen wa kai? A'a. Na zo gurin masoyiyata ne wani Salimat. Kakan kaman ustad da kai kaman za ka yi mutunci kai da za ka koma ga Allah ka je kai karatu. Lallazi ba za ta zo wajen ka ba. Kuna ustad sai ku dinga ganin mai kyau kuma ku rabu. Ustaz ne? Katako ne mito da aka ci mun ustaz? Ok. Ni ma na zo kaɗa ƙuri'ata ne. To za ka iya takara da ni kenan. Gashi ma za mu buga yanzu. Lallai ka nuna min kai ɗai iska ne. To ba irin ku ya kamata ka aura ba ka sa hular kwankwasiya ka zo za ka yi yaudara irin saboda su ne masu mutunci. Billahi lafi dan dai kofar gidan amanar kai na ne. Bai taɓa yiwa. Na rantsi da Allah da sai kai. Amma bar dai ta fito. Ayya. Ya ne? Lara. Ku masu gadi ne ko kuwa? Gadi. Salima na nan da Allah. Ga mai gadin ce. Kamar kai ne mai gadin gidan su Salima. Ni ne zaka kalla ka ce. Ka ga mai ya shiga ya kira mun ka cire gilas mu dinga ganin idananka da kyau ba ka ga mana wai magana ko. La ilaha illallah. Gaskiya na sako. Kai waye kai? Wa ka gani? Me ka gani a sama? Ka ga alamun ma mutunci a gaba. Na zo gurin masoyiya ta ka zo kana ga mu ka ba hankali. Masoyiyin ka wa? Salima da mana. Ban san ma me yasa. Ku karar kai ni ne mai gadi? Allah malam dai na leka masu gida. Ni fa dan gida ne. Kai dan gidan wa? Dan gida ne fa. Raina mutane wayo. Yau na fara zuwa? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam baba. Ina wuni baba? Lafiya lau. Ya gida. Wallahi baba na zo wajen Salima ne shine wannan kauren shi ma ya zo yana son ta ba kuma har caccaka mutane wuka wannan ba abin da bai shi kuma wannan ustad din da ba a san daga inda yake ba a san asalin shi ba wai shi ma ya zo. Dan kara ne. Kaura ne. Ya taba caka ma wani wuka a ciki sai ta tabullo fa ta baya. Sai da imani. A to ya zai amfani. Kai wannan zaka iya tsare kofan waje in ana wani hidima haka? Sare-saren nan fada ne ba ne ba amma yanzu tun da wallahi har yanzu yana yi. To kai kuma me sana'anka? Ni dan gwangwan ne ina pieces din har jirgin sama. A kai zaka fi kyau da direba ka iya tuka moto? A sosai ma ni da dan gwangwan to ba har jirgi ma zan tuka. Ko me sana'anka? baba wallahi ina harkan waka ne akan dan wake Ka iya waka duka. Suka lalace wannan duk wannan waka. Ina na yi duka. Ka iya wakan biki? a sosai ita A to ba matsala kai ma kai amfani. Domin zaka mana wakan biki kenan. baba biki. ni ka ce zan tarage to an gane ba Idan ana reception ka fahimta irin wannan dumin da ake yi to saboda mutane kasu zo su tare tarzoma a wajen to irin ku kuna amfani a wajen kaji ko sai ko da kace mawaki ne to wakan biki kai zaka mana duk kun zo wajen ni ne na zo suka fara zuwa wai su ma amma wa ya kira ta? Ka taba gani an zo wai sun zo wai a'a ku tashi tsaye yawa ba ka ku damu ni ma ai wajen ta nazo wallahi wajen ta nazo ita ni ma ita nake jira ta wuce kai ma ka zo taɗi wajen ta gaskiya kai tsohon banza ne mun zata ma babanta ne baba ban gane ba ka aizo karamin yarinya kai ma ka zo taɗi wajen ta za ka gaya mana wani soyayya akwai ruwan shi da girma wai direba ni za ka gaya ma direba bari ta zo mu ga za ta kula ka to Allah ya tuba tun da dai Allah ya yi muna duka in Allah ya yi da ni za a yi ba sai a yi da ni din ba ka koma ga Allah ka kusa mutuwa kawai ka zo wajen yar cikin ka to da kai tsohon banza ne an zo ni na zata ma muna girma ka wallahi da mazan duka ba wallahi la ilaha illa huwa ba da ban ina ganin girman gemu ba da yanzu nan sai na aika ka tsofai da kai zaka zo wajen karamar yare a'a ya isa ai
shi soyayya ba ruwan shi tsufa ko yarinta ko ba ka bane mutumi na. Gaskiya ne. to a tsohon ma Shi yasa na gashi zo ai. wallahi ƙarya ne baba ka duba ka ga rigar da gayan nan ya sa Ni ba zan iya ba. Salima I love you Salima Salima I love you Salima Yan mata. Ya gaji. Ya jin daɗi. wallahi asiri ne Wai me ya samu wayanki ne? wallahi tsafi ne Wallahi tuntuni nake ta kokarin in san yadda za a yi. Neme ki. Amma tun da ke riga kin fito. Sai mu je ko mu je moto. bari mu ga ikon Allah Yawwa. a mota a zo da shi Salima Baba. Salima. Ai da gaya gora uba duk kai ka sa mana wannan aiki. kai mutum tare mota ka ce to kai ka jawo wani tittibe ban jiki ga wani takalmi kamar ma'arowa kai kai na samu wannan tsohon gilas ba Allah ya tsina ta me na rantse da Allah zan samu yana da kuɗi Kai ku dakata masoyiya ta fa za ta wuce. to kai ta sai dan dai kawai fa kai baran kwatan ƙarya ne kai dai ka don ba abin da za ka iya